Jaruma Maryam Yahaya ta rikita intanet da sauran kafafen sada zumuntar zamani biyo bayan wallafa wasu zafafan hotunan da ta yi a shafukanta na sada zumuntar zamani. Wallafa hotunan da jarumar Maryam Yahaya ke da wuya idanuwan kafatanin jama'a ya koma kanta, kowa na faɗin albarkacin bakinsa sakamakon waɗannan zafafa kuma ƙayatattun hotuna da ta wallafa a shafinta na sada zumuntar na zamani. Cikin ƙanƙanin lokaci waɗannan zafafan hotunan da jarumar Maryam Yahaya ta wallafa ya karaɗe ilahirin yanar gizo-gizo, wanda duk wanda ya ci karo da waɗannan zafafa kuma ƙasaitattun hotuna yana faɗa kalmar farko da ta fito a cikin bakinsa. Wasu cewa suke yi masha Allah tabarakallah, ta inda wasu kuma cewa suke wow, wasu kuma cewa suka yi cute, ta inda wasu kuma ke faɗin gorgeous. Kowa dai na faɗin albarkacin bakinsa. Dama masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce wai baki abin magana. To Allah ya samu dace. A tare da waɗannan zafafan hotuna da akwai wasu 'yan gajerun zafafan bidiyoyi su ma wanda jarumar Maryam Yahaya ta wallafa a kafafen sada zumunta na zamani, wanda su ma suka janyo cece-kuce da kace-nace ɗin, ta inda jama'a suka ci gaba da faɗin albarkacin bakinsu, waɗanda nan ba da daɗewa ba zan sa muku a ƙarshen wannan bidiyo. Ku dai ku kasance da mu.